ina son yi kuɗi, me ya kamata in yi? Haba abokina, komai lokaci na yi. Ok, to tunda komai lokaci ne, kaga kawai ba zan yi komai ba, zan jira kawai lokacin na yi sai yi kuɗi. A'a ba wai haka nake nufi ba. Daga farko dai ka me sana'a ka yanzu, me sana'a ka? Ok, a da dai ina da wata sana'a to amma kuma sai na ga sana'a ba ta kawo mun kuɗi kawai ne kuma shi ne kawai sai na daina saboda na san kamar ɓata lokaci ne nake shi yasa. Ok abokina, mu ɗau misali da wanda yake cewa shi manomi ne sannan kuma baya zuwa gona a kowane lokaci yana gida. Shin kana ganin zai samu amfanin gona ko kuma a'a? Kaga wannan tambaya ce wadda shi ma ya san amsar ta a'a ce. Mafa haka ne. Ok to ka gani yana da kyau ka sani dole ne sai ka aiki tukuru sannan za ka iya cimma burinka. Ba komai bane yake samuwa cikin sauƙi ba, ya kamata ka gane ka abokina. Ok, yanzu wasu hanyoyi zan bi domin in yi kuɗi. Abu uku da za ka bi su ne. Abu na farko shine za ka riƙa yin addu'a. Abu kuma na biyu shine ka riƙe aikinka da muhimmanci sosai, ka riƙe muhimmanci sosai. Kowa ma ce ka zo ka rabu da aikinka kar ka bari saboda ka san yana da muhimmanci sosai gare ka. Abu na uku kuma na ƙarshe shine ka riƙa yin duk wani abu da zai kawo ci gaba a cikin aikinka. Ok abokina zan gwada. Ko kuma ma na gode abokina zan gwada ka zan yi insha Allah.